don girman Allah ka yi haƙuri. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya sunanka? Sunana Abubakar. Me ya haɗa ka da Fadima? Wani ya turo mu jikinta. Waye shi a suke da ita? Ɗan uwan babansu ne. Shi ne dai wancan ɗin da suke magana? Shi ne ɗan wanda yake rukunta. Ɗan shi matar da take na gane. To kai mun bayani. Cewa ya mu jefa ta duniya. Ka buɗe baki ka dinga yin magana an ji me kake cewa. Cewa ya mu jefa ta duniya. Yanzu nan a lahira take. Ni kake kumbura baki. Ka fashe shi. Cewa ne kai mun bayani me ya turo ka kai a jiki. Haka ce mu jefa ta duniya mu sa mata bin maza. Ba mu samu kuma nasarar yin haka ba saboda lokaci bai cika ba aka kawo mu. Kana da 'ya'ya? Ba ni da su. Matarka fa? Ba ni da ita. Baka da mata? Kana da ƙanne ko yayyi? Dariya ma na baka? Kana da ƙanne mata ko yayyi? Ina da su. To su ka koya musu bin maza da bin duniya? Ban koya musu ba. To ita me yasa za ka koya mata? Haka ya ce ya tsane ta shi yasa ya turo mu jikinta. Ba shi me yasa ba kai na ce kai me yasa za ka koya mata abinda ba koya wa ƙannenka ba? Ba sunana haka ba. Ba sunanka me ba? Ko baka jin Hausa baka gane tambayar da nema ba? Na gane tambayar. Sai ma ne me yasa baka koya wa ƙannenka abinda ka zo ka koya mata ba? Su ma hakan suke. Au su ma hakan suke? Uwarka fa ita ma hakan take? Ita ma uwar taka 'yar banza ce? Shi yasa duk ta haifo 'yan banza kenan. To ai kai wannan baka da amfani a duniya gara ma ka wuce lahira kawai. Ka tsaya dan dawo haka ki gani. Ka tsaya umma bayani. A to ai ka ce kai da uwarka da haka kuke da 'yan uwanka duk dangin ku kaga ba ku da amfani kenan ko? Kashe ni ka bari maka bayani. Wani kalmar ƙarshe sai ka mutu. Shi ma wanda ya turo mu maneman matan ne. Shi ma maneman matan ne. Ai na ya gamu da kai to turo ka. Ka san ni ko ina yawo nake saboda ina zuwa a sufar bakin aljan. A gurin yan bori ake tura ka ko gurin bokaye? Ko ina ma ina zuwa. Wane sunan yan bori suke kiran ka? Da bakin aljani. Kai sunan ka ainihi da suke ambata karshe nake so ka gani. Wallahi in na faɗa maka na yi ƙarya na manta kowane sunana ne na gaskiya tabbas na riƙe sunan bakin aljani shi kaɗai kuma ake faɗa mu. Kai musulmi ne? Magana za ka yi maka Ni ba musulmi ba ne. Me addinin ka? Ni dai kawai na san a haka ne. Sai ka ja min aji za ka dinga magana ko? Ina ji saboda ban baka wahala bane ko? A haka kawai nake. Kai kanka? Ba ni na kana ba. Amma ka san da wanda ya yi ka ko? Ka san akwai abin da yasa ya yi ka? Menene yasa? Don in bauta masa. Amma ka ce baka da addini. Ko baka san bautar Allah ita ce addini ba? Ba zan maka ƙarya ba na yi. To ka fi ƙarfinsa ne ko dai kawai baka tsoron abin da zai maka ne? Ba fin ƙarfinsa ne ba kuma ba na tsoron abin da zai mun ba ne ba. To me yasa ka ce kai baka da addini? Kawai rayuwata ta fi daɗi a kan bi 'ya'yan wasu lalata. To lalata kake bautawa kenan ita ce ubangijinka ko? Ina so in canja ne. To ka sani cewa Allah ya halicci mutane da aljanu ne don su bauta masa ba don a yi mugunta da zalunci ba ka fahimta ko? In Allah ya ajiye mutane da aljanu don su zalunci junansu ne da kai ma baka kawo haka ba ko duk aljanun duniya ka fi ƙarfin su? Ban fi ba. Mutane fa? Ban fi ba. To kenan kai Allah ya kyale ka bai haɗa ka da suna zaluntar ka ba an baka kana rayuwa ka amma kai ka zo kana zalunta 'yan mutane ko? Akwai masu zalunta ta. Akwai masu zaluntar ka? Sai kake ramawa akan ta ko? Saboda ina yin niyyar cutar da ita wacce ta fita ce take hana ni saboda tana zame min garkuwa a jikinta. To ni yanzu abin da zan baka shawara shine ko abin da zan tambaye ka shine kana so ka musulunta ka bauta wa Allah ubangijinka ko kuma ka fi so rayuwarka ta ƙare a haka a wahala? Abin na haka. A baka ka mutu haka? Kuma ba zan dawo inda take ba. Ka fi so ka mutu Allah ya ƙona ka?
Ka fi son rayuwarka kullum ta ƙare cikin ƙunci ko? Kai zalunci a can kai ma wani ya zalunce ka a wani gurin ko? Magana za ka yi min. A'a. To in akwai wanda yake zalunta ka, ka sani Allah ya fi ƙarfinsa. Kai ma kana zaluntar wani, Allah ya fi ƙarfinka. Ka Ni ba fahimta ko? wanda yake zalunta ta sama da tafi ita kadai ce take hana ni sukuni a jikinta. Hau ita kake nufi dama? Me take ma take zaluntar ka? Saboda tana hana ni abin da na yi niyya da yarinyar, duk lokacin da na ganta sai ta ɗarsa min tsoronta a zuciya, kuma in na yi niyyar cutar da ita ba na samun nasara. Yanzu kai ba ka tsoron Allah amma kake tsoron wannan ka san shekarar ta nawa a duniya ko? Baka ban amsa ba. Saboda ta fi ƙarfi. Yarinya ce fa, budurwa ce ko aure bata da shi. Na sani. Amma ka fi tsoronta sama da Ubangijinka. Baka ban amsa ba. Saboda tana da tsari a jikinta. To wa ya tsare ta? Ko babanta ne ya ƙera mata tsarin? Ba Allah ya tsare ta ba. Shi ne ya tsare ta. To shi ni abin da na tambaye ka shine ka yadda ka bauta wa Allah Ubangijinka ko kuma ka fi so rayuwarka ta ƙare a haka? Musulunci ba a dole, ka fahimta ko? Ba zan tilasta ma ba ko kuma ka yaudare ni da sunan ka musulunta. In ba za ka musulunta ba zan ƙyale ka kai tafiyarka. Shekarar ka nawa a duniya? Baka ban amsa ba. Shekaruna da dama a duniya. To yanzu ka yadda za ka bauta wa Allah ɗin ko kuma dai ka yadda ƙyale ka kawai ka shiga gari? Idan na yarda almusuluntar da ni, an kashe min wani ɓari na jikina. An kashe ma ɓari na jikinka? To kai mun bayani yadda zan gane. Idan aka musuluntar da ni ban gama cika burina a duniya ba. Da me kake so ka yi? Baka ban amsa ba. Akwai wani abu a duniya da Allah ba zai iya baka ba? Saboda ina jin daɗin mutane, ina jin daɗin matan da nake lalatawa, shi kaɗai ne. Yanzu kana nufin wannan shi kaɗai ne jin daɗin da Allah ya tanada a duniya? Shi kaɗai ne jin daɗi a duniya da Allah ya tanada? Allah ba zai iya musanya ma da wani abu da ya fi wannan ba? Ai ban sani ba. To yanzu ka sani, ka fahimta. Da kana da rayuwa ne ba Allah ne baka ba? Shi ne. Akwai abin da ya fi rayuwarka daɗi? Babu. To kuma Allah ya karɓe rayuwar, sai ka yi yaya da jin daɗin da kake da mutanen? Bayan rayuwa ba Allah ya baka lafiya ba? Ya bani. To da lafiyar jikinka da bin matan mutanen da kake, wanne ya fi daɗi? Dukansu ma akwai daɗi. To yanzu Allah ya baka da bin matan mutanen amma ya ɗora ma rashin lafiyar da baka iya tashi, fa wanne za ka zaɓa? Allah yana ƙyale mutane ne da laifinsu. To ka san kenan Allah ƙyale ka yi ko? Tabbas na sani, saboda ina wucewa ina ji. To amma kake cewa kai wanda mun matan da kake yafi ma komai daɗi a rayuwa? Da lafiyar da Allah ya baka da wannan abin da kake, wanne ya fi maka? Lafiyar jikina. To ni abin da nake baka shawara shine ka haƙura ka bauta wa Allah. Allah madaukin sarki ya ce wa in ta'udu ni'matallahi la tuhsuha. In zaka kirga ni'imomin da Allah ya ma, ba za ka iya iyakance suka ce ga iya adadin su ba. Yanzu ko da lafiyar da Allah ya baka kuma da Allah ya ɗoro maka tashin hankali, fa wasu suna neman ka rasa inda zaka. Ba wani kogon dutse zaka samu ka je ka laɓe ba. Ai bai ɗoro min ba. To ba zai iya ɗora ma ba kuma. Kawai ni dai na faɗa maka saboda na fi ƙarfin waɗansu ne, shi yasa. Ga kuma wacce ta tsare ni ta. To ni yanzu ba ma ita kaɗai ba, akwai waɗanda nake sha'awar. A ƙyara wannan din labaran. Ni yanzu abin da nake tambayar ka, ka yadda ka musulunta ko mu ƙyale ka ba za ka musulunta ba? Ba a musulunci dole. Ba na son musulunta. To yanzu muna so ka bar jikin Fadima. Ka zaɓi ka bar jikinta ne don Allah mu rabu da kai lafiya, ko kuma ka fi so ka rasa rayuwarka a kanta? Zan bar jikinta. Bayan kai yanzu aljani nawa ne a jikinta? Wallahi ban sani ba. Ku nawa mutumin ya turo jikinta? Tabbas na san ni ne jagora. Ku nawa ya turo na ce maka? Mu 5 ne. Amma kai ne babban su. To yanzu ka ce sauran kai tafi. Je ka tafi. Yanzu sauran ka ce su tafi daga jikinta, za su tafi ko sai mun kira wasu ɗaya bayan ɗaya?
Kowanne zaman kansa yake kuma kowa da aikin da aka san shi. To nawa aka baka ka zo jikinta? Yarinya ya ce mu nema mu shawo masa kanta. Abin da ya samu kenan. Kawai ce ma ne me ya baka ladan me ya ba? Abin da ya bamu ga abin da ya samu. Ku banzaye ne ba ku da amfani kenan. Kawai sai dai a saka aiki ka tafi kai. Ka ƙi ka yadda ka yi wa Allah da ya halicce ka biyayya sai wani wanda ba abin da ya ma a rayuwa. Ka ce ko ɗigon abu bai baka ba. Allah da ya halicce ka shi ka ƙi kai masa biyayya, ka yadda shi ya halicce ka da iyayenka. Shi ya ƙasar da kake takawa da ruwan da kake sha ya duniya ya lahira ya baka rayuwa da lafiya. Shi ka ce baka yadda kai masa biyayya ba. Sai wani da babu abin da ya baka sai umarni kawai ya ce tafi sai ka tafi. Yanzu kai kana da hankali kenan. In an ce mahaukata su zo ana neman su ba za ka ba kenan kan a nufinka. To ai na san ni ba mahaukacin ba ne ba. To amma me yasa wanda ya halicce ka ƙi yadda kai masa biyayya amma ka zaɓi ka bi wanda babu abin da ya maka a rayuwarka? Me yasa kai haka? Ina mai biyayya. Allah kake wa biyayya? Wace irin biyayya kake masa? Sallah ce kaɗai ba ne mai. To me marabaka da arne kenan? Ai bayan rashin sallah ma kuma baka tsoronsa tunda ka san abin da kake haramun ne. Ka taɓa jin wanda ya rike wa Allah biyayya kuma ya ce ba zai yi ba? To yanzu dai ka ce kai ka fi so a bakka dai ka gamu da Allah ko? Allah ya ma tambayoyi a lahira ko? To yanzu ka bar jikin Fadima. Zan bari. To ka yi wa Allah alƙawari cewa ka bar jikinta. Na bar jikinta insha Allah. Ka faɗi abin da zan faɗa. Me kace sunanka? Abubakar. Ka buɗe baki in dinga jin me kake cewa. Me kace? Sunana Abubakar. Ka ce kai Abubakar. Ni Abubakar. Ka yi wa Allah alƙawari. Na yi mai alƙawari. Ka faɗi yadda nake faɗa. Ka yi wa Allah alƙawari. Na yi wa Allah alƙawari. Ka bar jikin Fadima. Na bar jikin Fadima. Ba za ka kuma zuwa jikinta ba. Ba zan kuma zuwa jikinta ba. Ko raɓarta. Ko raɓarta. Ko yi mata ture. Ko yi mata ture. Ko ban mata cuta. Ko ban mata cuta. In ka ƙara ɗaya a ciki. Idan na ƙara ɗaya a ciki. Azabar Allah ta tabbata a kanka. Azabar Allah ta tabbata a kanka. A kan wa? A kaina. Ta ina za ka fita daga jikinta? Zan fita. Ce ma ne ta ina za ka fita daga jikinta? Ko ka fi so dai sai mun samu matsala tukuna? Ta ina za ka fita daga jikinta? Zan fita. Baka san me nake ce ma ba ko? Ɗaya rike min hannunta haka ki gani. Dan dawo nan ki gani. Zan fita. Ai da tun asali baka bata min lokaci ba ka ce min in kashe ka tana an wuce wajen ka gada ba sai ka. Dan Allah karka samu. Baka ji abin da na tambaye ka ba ce ma ne tana za ka fita daga jikinta. Ta baki. Ba ta baki nake so ka fita ba sakan min hannu. Ta ina za ka fita daga jikinta? Ta baki. Ka rarraba kanka ka fita ta gaɓoɓin jikinta. Shin ina masu fama da rikakkun gagararrun cututtuka musamman sihiri na aljanu? An yi magani an gaji cuta na ya galgala jiki amma sauki ko ɗaras aka bau. To ga wata dama ta samu wato cibiyar tarbiyya islamiyya don da duniyar baje kolin magungunan islama masu keta mutuncin cuta nan take. Allah sarki a da magani a gonar yaro sai da rashin sani. Ina masu fama a cikin layin launayi da bulayin cuta an rasa wace irin cuta ce ko sihiri haka mantuwa zirayen dukiya ana aure faduwar gaba rashin bacci bacin rai da ɗacin rai babu dalili to da yadda Allah mutum mulmus kwanan su ya kare domin tarbiyya islamiyya sun tanadi namijin magani kafiyan don tsille kan sihiri kowanne iri ne ba wasa a koma ragal rannan ɗan fayadas da aka sai a garzaya kowa ya samu gara basa. Cibiyar Tarbiyya Islamiyya na nan a 'yan kasuwa da ke kan titin Jakar zuwa Goron Dutse kusa da tsohon gidan Tijjani na Baba. Don neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar sa kan lambar waya kamar haka: 08162000700. Tarbiyya Islamiyya cibiyar da ta zage ƙasar nan tsaf don tallafa marasa lafiya da rashin tayi akan bar araha.